Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan makaranta tamu mai albarka, makarantar Galadima. So barka da zuwa maza da mata. Ina mai farin cikin sake haɗuwa da ku. In kai sabon zuwa ne, ka tabbata ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi follow, domin a nan akwai ilimi mai inganci, mai abubuwa da yawa da za ka buƙata wanda kuma za su amfane ka a na yau da gobe. Kuma dawowa ka yi, muna godiya, muna fatan Allah ya sa da zumunci, Allah kuma ya sanya alkhairi. So ba sai mun ɓata lokaci ba, yau bai magana da zamu yi akan nan darasin da zamu yi akan L.C.M ne. L.C.M mutane da yawa, musamman yara da manya, za ga ana ta samun matsala da wannan bangaren topic na, kuma in baka iya shi ba yana dangane da wasu tarin wanda za ka zo ka samu matsaloli a wasu bangaren darasi da za ka zo ka haɗu da su a gaba, ko su fraction ne, ko su matsaloli da yawa za su iya biya. So yasa ana so ka iya abubuwa tun daga nan ƙasa. To L.C.M dai ba mai wahala bane, yau za mu yi magana a kan yi. To ba tare da mun ɓata lokaci ba, za mu je kan introduction. To masha Allah, na introduction ina rubuta shi da turanci ne saboda yawancin wanda yake yin wannan yawanci a boko ne, kuma a bokon da turanci ake. Amma dai a bayanin da zamu yi bayanin da Hausa. So madalla, introduction nan aka ce wa ga definition, ga ma'anar L.C.M in kenan, wato full meaning nashi na L.C.M an yayyanka shi ne. To idan aka ce L.C.M ana nufin least common multiple. Abin da ake nufi least common multiple. Wasu suna amfani da lower common multiple, wasu suna amfani da least common multiple. Duk ɗaya ne, da least da lower duk abu da mafi kankanci ne ake nufi. Common multiple kuma ana nufin common, kowa ya san common, abin da misali akwai shi a nan kuma akwai shi a nan. Multiple kuma ana nufin abu kamar in an ninninka abu. To duk dai in mun je gaba da za ku ga duk bayanan shi. To ga definition na sana aka ce least common multiple shine smallest number that what two or more numbers can divide into exactly as remainder. So a Hausance abin da ake nufi da L.C.M ko least common multiple ko lower common multiple, ana nufin abu ne wanda misali number ce. Yanzu idan misali aka ce ka nema least common multiple ko L.C.M ko lower common multiple na 2 da 3, wato number 2 da 3 aka ce ka nema L.C.M din su, ana nufin ka nemo wata number da 2 nan za ta shiga da 3 nan za ta shiga, dukkan su biyu za su shiga a lokaci daya, sannan kuma number ta kasance ita ce karama. Ban san ko kun fahimce ni ba. Abin da ake nufi da aka ce ka nema L.C.M na 2 da 3, ana nufin ka nema wata number da 2 da 3 za su shiga. To idan aka ce ka nema number 2 da 3 za su shiga, ai numbobin suna da yawa, domin 2 da 3 za su shiga shida. Number kamar 12, 12, 2 da 3 za su shiga 12, 18, 2 da 3 za su shiga 18, 24, 2 da 3 za su shiga 24, 32 da 3. To nambobi ne marasa adadi wanda za ka duk waɗannan biyun za su shiga a lokaci ɗaya. To dalili shi ne aka ce least, wato mafi kankanci, wato kankanin karamin cikinsu. Haka idan ka bibiya za ka ga akan cewa gaba ɗaya number ɗaya ake nufi kenan, wato shida ce. Za ka shida ita ce number da take mafi kankanci akan kuma dukkan su biyu za su shiga a lokaci guda. To ko number 3 aka ce ka nema L.C.M nasu, ana nufin ka nema number da duka uku za su shiga a lokaci ɗaya, sannan number da zama ita ce mafi kankanci a cikin duk nambobin da dukkan su uku za su shiga a lokaci ɗaya. Fatan dai kun gane. To za mu shiga real life application. Da yawa suna ta karatu, suna ta cewa mun ba mu san inda za mu yi amfani da wannan ba a rayuwarmu ta yau gobe. Wani zai ce kaza da kaza da kaza. To mu anan muna bada abin da yake da alaƙa da wannan da rayuwarka. So yanzu gashi na L.C.M da aka ce ana amfani da shi a wajaje da yawa, a harkar kasuwanci, a harka ta yau gobe. Ga misali ma aka yi guda ɗaya. Yanzu misali akwai wata mota da za ta iya cewa, misalin da suka faɗa nan kenan, gashi na turanci za ka ji, amma zan faɗa a harshen Hausa. Aka ce akwai wata mota da duk bayan minti 4 tana zuwa waje kaza, wata mota kuma duk bayan minti 6 tana zuwa waje kaza. Duk dai waje iri ɗaya suke zuwa, amma ɗayan nan sai bayan minti 4, ɗayan nan sai bayan minti 6. To aka ce to za a iya tambayan ka, to a wani lokaci ne waɗannan biyun motoci biyun nan dukkan su biyu za su zo su haɗu a wajen guda. To shine inda L.C.M din zai zo kenan. To L.C.M din ne zai baka damar ka sani a yaushe ne wannan mai zuwa minti 4 da wancan da take zuwa bayan minti 6, a wani lokacin dukkan su biyu za su haɗu a waje ɗaya. To shine L.C.M naka kenan. Da fatan kun gane. To yanzu za mu je dai cikin ɗan bayanai da examples. Gashi nan dai ina da rubuce dai a nan, ina da su da yawa wanda dai idan ka bibiya duk dai za ka fahimta dai da solving da komai in standard way. Amma dai za mu yi shi a aikace, domin yawancin mutane idan ka yi a rubuce haka ba lallai su gane ba. To za mu je inda za mu yi a aikace, a wato allo na kenan. To ku jira. To mun dawo inda dai ga allon namu.
a nan dai a tambayan da aka yi wancan ɗin tambaya guda uku ce wanda ni zan solve biyu sai na bar ku da ɗaya ku je ku solve kuma ka abin nan insha Allah dai ba zai zama da matsala ba. To dai a ɗan yi haƙuri da rubutu na domin allo na je sai a hankali. Allon sai namu kenan a makaranta ta mu ta Galatima. Ta Galati. So nan wajen aka ce L.C.M na 2 and 3. Sannan nan wajen kuma aka ce L.C.M na 4 and 6. 2 and 3 da 4 and 6. To abinda za ka fara yi idan aka ce maka nema L.C.M, abinda za ka fara yi za ka nema what number da duk 2 za ta shiga. Yanzu ana neman L.C.M na what 2 da 3 farkon tambayan kenan ga ta nan wannan. Sannan tambaya ta biyu kuma 4 da 6. To yanzu mun ɗauki 2 da 3. Kalma duk lambobi da 2 za su shiga. Kaga akwai 4, akwai 6, akwai 8, akwai 10, akwai 12, akwai 14, akwai 16, akwai 18. Duk wannan lambobi ne wanda kai ka sani na sani 2 za su shiga. Lambobi da 3 za su shiga akwai 6, akwai 9, akwai 12, akwai 15, akwai 18, akwai 21, akwai 24, akwai haka dai za su ta tafiya da lambobi dai ba iyaka. To nan sai ka zo what yanzu mun gama da multiple, wannan shine ake kira multiple kenan, wato lambobi ninkin lambobin can. Sai kuma mu zo common abinda ka sani da common abinda yake nan kuma yake nan. Yanzu za mu yi cycle duk abinda suke jerin 2 namu da jerin 3 namu. Yanzu kaga akwai wannan 6, akwai 6 anan, akwai ta anan. Ga 12, akwai 12 nan, akwai 12 nan. Akwai 18, akwai 18 nan, akwai 18 nan. To ba iya su ba, in ka ci gaba da tafiya za ka ga ko 24 nan za ka ga akwai ta anan, akwai ta anan. To yanzu su ne kenan common multiple namu. Kaga muna da akwai 6, akwai 12, akwai 18, akwai 24, akwai 30. Haka dai za ka ta tafiya dai, akwai 36. To haka dai za su dinga tafiya dai ba iyaka. To wannan list nan shine aka ce mafi kankanci wato 6 kenan. Haka ne. To a duka dai za ka shida ne karama. To yanzu nan L.C.M ɗinka 6 kenan. Ita ce answer ka. Fatan kun gane. To yanzu za mu je tambaya ta biyu kenan wacce aka ce L.C.M na 4 da 6. To shi ma dai ba wuya. Yacce ka yi wancan dai haka za ka yi wannan ɗin. L.C.M na 4 da 6. Nan kana da 4, nan kana da 6. Da kai duk lambobi da 4 za su shiga. Kana da 8, kana da 12, kana da 16, kana da 20, kana da 24, kana da 30. Nan kuma lambobi da duk 6 za su shiga. Kana da 12, kana da 16, no, kana da 12, kana da 18, kana da 24, kana da 30, kana da 36, kana da 42. Haka dai za su dinga tafiya. Sai a zuwa nemo what mun gama da multiple. Wannan shine ake kira multiple. Sai common multiple wanda yake nan, wanda yake nan. Kaga akwai 12 anan, akwai 12 anan. Akwai me? Akwai shi kuma akwai 24 anan, akwai 24 anan. To haka dai su ma ba iyaka ba, haka za ka dinga tafiya. Kaga common multiple din akwai 12, akwai 24 ko? Akwai 24. Haka dai za ka je idan ka je gaba za ka ga maybe akwai 36 ma. To haka dai lambobin za su ta tafiya. To list wanda ake kira L.C.M in kenan wato lowest among them. Za ka ita ce wato 12. Sai ga answer ka 12 kenan. To da fatan dai kun gane. Ba bane mai wuya kuma ba bane mai abun nan. To bari mu koma can wajen namu sai mu ɗora. To inda yanzu mun zo ƙarshen abun nan, yanzu ga dai tambayar dai nan, ga solving, ga kuma komai da komai duk a aikace kuma za ka gan shi da sauki. Sai ka yi gwada na ka jarraba na uku da kanka sannan kuma ka abun nan. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu rufe wannan da ɗan wasu shawarwari. To ina so ku sani dai shi L.C.M dai ba abu bane mai wahala. Ba bane mai wahala. Sannan kuma idan aka ce ka yi kawai za ka fara wannan fito da lambobi da duk wannan lambar za ta shiga. Wato ninnin kasu kenan su ne multiple. Kana fito da multiple sai ka ɗauko common multiple. Me ake nufi da common multiple? Abinda yake nan kuma yake nan. Ka fahimta? Abinda yake nan kuma yake nan. Ina mun yi shi a aikace ko. Sai ka zo kuma least common multiple wato mafi kankanci karamin cikin wato shine L.C.M naka kenan. To in dai ka iya wannan ba za ka samu matsala da wannan ba. Sannan gashi nan komai daga farko har ƙarshe za ka ga bayanin komai gashi nan a rubuce. In ka karanta shi za ka gane daga farko har ƙarshe ba wani tangarɗa, kuma an yi shi dai a harshe dai da kowa zai fahimta insha Allah. To yanzu zan rufe wannan. Ka yi kokari ka yi like, subscribe, ka yi follow. Na gode, masha Allah. Allah sa damuwa gaba.